Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta fitar da cewa dama tuntuni ta san cewa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wato Florentino Perez zai mika tayin euro kusan miliyan 150 akan ɗan wasa Julian Alvarez. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take cewa maimakon shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya mai da hankali akan abin da ya dace akan ƙungiyarsa, ya gwammace dinga bibiyan 'yan wasannin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take nema. Ya kuke ganin wannan zancen na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akwai gaskiya kuwa? Wani rahoto da ke fitowa yanzu nan hukumomi a ƙasar Canada sun ba alƙalin wasa wato Umar Artan damar shiga ƙasar domin ya je ya busa gasar cin kofin duniya wacce ake buga da Mexico da America da Canada. Idan ka duba ƙasar Canada gaskiya ta martaba wannan alƙalin wasan, sannan ƙungiyar ƙwallon a ƙasar America gaskiya ba ta yi wa al'umma adalci ba, ta hana ƙasar Iran, sannan shi kansa wannan alƙalin wasan ta hana shi. Wannan gasar bai kamata a ce ana bugata da siyasa, bai kamata ba gaskiya. Kuma shi dan alƙalin wasan gaskiya ya tantance je ya busa, amma kuma kasar Amerika ta hana alƙalin wasan. Idan ka duba wannan abin son zuciya ne gaskiya sosai. To amma yanzu hukumomi a ƙasar Canada sun ba alƙalin wasa damar domin ya zo ya busa gasar cin kofin duniya wacce ake bugawa tsakanin a ƙasar Canada da Mexico da Amerika. A karon farko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal. Idan ka duba wannan wasan ba gaskiya zai kayatar da mutane sosai. Musamman ma akwai dan wasa Cristiano Ronaldo a cikin tawagar kungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal, da kungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Najeriya ma'ana Super Eagles akwai su dan wata Osimhen da Wilfred Ndidi da su Zaidu Sunusi da dai sauransu. Gaskiya muna kungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles fatan nasara sosai. Hukumomi a ƙasar Amurka sun hana shahararren alƙalin wasan na ɗan asalin ƙasar Somaliya wato Umar Artan shiga ƙasar. Idan ka duba gaskiya za ka yi Allah wadare da irin shugabannin Amurka wanda suna yin abinsu yadda ransu yake so. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin cikas ga hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA. Gaskiya wannan ba ƙaramin matsala ba ce ba. Bai kamata a ce hukumomin Amurka ba suna hana mutane shiga ƙasar. Sai ka duba ƙasar Iran ba ta je ba, sannan shi kansa wannan alƙalin wasan sun hana shi. Wannan ba daidai ba ne ba gaskiya. Kuma wannan na ɗaya daga cikin cikas ga hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA. Gaskiya muna kira ya kamata a ce hukumomi a ƙasar Amurka su daina irin wannan abubuwan. Wannan abubuwan bai kamata ba gaskiya, ya kamata su gyara. Wani rahoto da ke fitowa yanzu an tabbatar da cewa Jose Mourinho yana birnin Madrid domin soma aiki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Idan ka duba gaskiya Jose Mourinho za ka yi ba masa sosai da irin nasarori da yake samu a ƙungiyoyi daban-daban. Ya yaki ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma, Chelsea, Everton da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto. Gaskiya muna masa fatan nasara a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sosai. Dole ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta nace akan ɗan wasa Olise. Idan ka duba ɗan wasan ajiya sai da ya ci ƙwallaye har guda 3. Dole su dage sai sun ɗauko wani ɗan wasa, amma fa ƙalubalen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern ta ce ba na sayarwa bane ba. Idan ka duba dan wasan zai taimaka wa kasar Faransa gaskiya a wannan wasa da ake bugawa na World Cup. Gaskiya muna masa fatan nasara idan aka so wannan World Cup din su samu dama sosai domin su dau wannan gasar. Gaskiya muna masa fatan nasara sosai gaskiya. Idan ka duba shi za ga yana kokari sosai. A gobe ne za a so buga gasar cin kofin duniya wacce ake bugawa America da Canada da kuma Mexico. Idan ka duba wannan gasar akwai 'yan wasanni kusan guda 176 waɗanda suka fito daga gasar Premier League ta ƙasar Ingila. Sannan a gasar Bundesliga an samu mutum 101 wanda suka fito 'yan wasanni. Sannan La Liga an samu mutum 81. Sannan kuma a Ligue 1 an samu mutum 79. Sannan a Serie A an samu mutum 66. Idan ka duba waɗannan 'yan wasanni gaskiya za ka yi ba wa 'yan wasanni waɗanda suke bugawa a gasar Premier League ta ƙasar Ingila. Idan ka duba a yanzu haka babu wata gasa a duniya wacce ta kai gasar Premier League ta ƙasar Ingila. Idan ka duba kuma za ka tabbatar da hakan sai da 'yan wasanni waɗanda ake yawan kira sai da kokarin su, kuma sannan da gasar tana da daraja, sannan kuma gaskiya suna kokari, kuma muna musu fatan nasara a irin wasannin da suke bugawa gaskiya sosai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta nemi hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai wato UEFA a zo a buga gasar Champions League final a filin wasa na Camp Nou. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ce filin wasa na Camp Nou shine na biyu a duniya a girma. Sannan filin wasan sun kyawata yi sosai, sun sabunta yi, sun sa manyan kujeru, don haka suna neman hukumar ƙwallon ƙafa na nahiyar Turai a zo a buga final a shekarar ta 2029.